Salamu alaikum jama'a, sunana Hadiza Aliyu. A yau mun zo muku da albishir. Aiki na zuma baya illa. Ko yana yi? Yana yi mana, ni ba gashi mun ba. Bari ki ji ke ci karfin ganin idona, da ni da ke ba zan yin fada da juna. Za na je ku domin masu tsangwamana, ki kaɗai ce sanadin dokatan birana. Darakta Aminu S. Bono kwana-kwanan nan zai saka muku wani series. Wai ba za ka taɓa ganin wata mace mai ɗan gwabi-gwabi ta zo gurin nan neman ka ba, duk da irin popularity da kai a askin. Sai dai a zo neman wancan ɗan yake ba askin mata nake ba. Ai bana tunanin cewa akwai nisar da zaka mun da zai sa na kasa riskan inda kake. Mai suna ɗaukaka. Dukanmu muna ciki. Ku saurare mu. Za a fara nuna wannan shiri na ɗaukaka a channel ɗinmu mai suna Ɗaukaka TV daga ranar 31 ga watan Agas na shekarar 2023. Kada ku manta, ku yi subscribe domin ganin shirin a kowane mako.